Dan Allah zan iya ganin limamin unguwan nan? Me kuma zai miki? Ina son gobe idan Allah ya kai mai ɗaura mana aure a masallacin Juma'a da kai. Ke da wa za a ɗaura muku aure? Ni da kai mana, ko ba ka so ne? Ai a duniya ku biyu na tsana, da ke da mijin yake nema. Zan iya kashe ku saboda tsananin ƙiyayyar da ke tsakanina da ku. Baka da hankali Mustapha. Ka san illan da ke cikin soyayyen da macen da ba ta son ka kuwa? Allah wadaran dan yau. Allah wadaran dan yau. They said marriage is a legal union of two hearts, but someone somewhere strike a balance to their relationship. Ni kuma da hakan ya kasance tsakanin ke da iyayenki. Na gwammace na rasa ki a matsayin matata. Ko kana tsammanin cewa zuwa gidanmu da kai shi zai baka lasisin yin aure na? Wallahi ba zan taba gafarta mai yarinyar nan ba. Malam. Yaya za in fara kwantar da hankali na bayan iyayena sun karɓe shi hannu bibbi? Gaskiya ina mai fargaban sanar da ke hukuncin da za mu yanke a kanki. Ba ni ne na haife ki ba. He is in love with her, but never get the love in return. How comes and what a coincidence when a wife murdered her beloved husband? Mustapha ka koma baya. Mustapha na ga maka tsaya inda kake kaka mutu kusa da ni. Kai wani irin tsinanne ne? Maryam, ki aje wukan nan. Duk abin bai kai ga haka ba Maryam kin ji? Maryam ki aje wukan nan. Anti ba zan taɓa zuba ido ya ci gaba da miki rashin mutunci. Me za ki min ne? Dan Allah ki mun karki kashe ni. Baka jin tsoron Allah ne? Idan har ba za ki goya min baya ba a game da soyayya ta da ilma. To kar ki sake samun baki. Kufaina Film Production Abuja presents you the ever since later movie saga called Mijin Gawa, the Deadly Husband. Na sadaukar da lokaci na domin ka samu lafiya. Domin ukubar da nake son ne maka. Da azabar da nake son ka ji, da hawayen kuma da nake son ya zuba a idanka. Da kuncin rayuwa da nake so ka ɗanɗana. Duk ba zai yiwu ba, har sai kana da hankali. Da baki sona da kin kashe ni tuni. Rayuwata tana da amfani ne kawai domin tarwatsa taka rayuwa. Saboda idan har ina raye ban tarwatsa taka rayuwar ba, gaba ɗaya rayuwata ba ta da amfani. Starring Abubakar Wazir Bado, Salma Ahmad, Fati Washa, and the ever master of all in Kannywood, Ibrahim Mandawari. Special appearance, Ahmad Lobabol. Introducing the ever young, most active, hardworking stars of Kufaina, Suraj MK, and Balkisu Machija. Yanzu Nura idan na rasa kai a zan da rayuwata. Na faɗi ma ba za ka ji kunyan ba mu kunya ba. Executive producer, Alhaji Bala Ma'azu. Me ka gani? Producer, Alhaji Ado Garba. Assistant Director, Ahmad Raki Kaka, and directed by the professional marvelous in Kannywood, Sadiq and Mafia. Ka fice min daga gidana. Ba na kaunar in sake ganin ka a rayuwata. Na tsane ka, ba na son ka, wani irin maye ne kai. Ka fita ka bani waje mana. Daga yau na miki alƙawarin ba zan sake zuwa gidanki ba, kuma ba zan sake tunkarar ki ba. Amma bisa sharadi guda ɗaya. Ki saka mijinki ya sake ki, ni kuma na aure ki. Kai dai an yi asaran haihuwa wallahi tallahi. Wallahi tallahi gwara in ga mala'ikan mutuwa sau miliyan ɗaya da in ga fuskanka. Saboda duk duniya babu abin da na tsana irin in ga fuskanka a rayuwata. Saboda bai kamata ba ka shigo gidan matan aure kuma a ga fitowarka ba a tambaye ka ba ko baka je islamiyya ba. Mijin Gawa, the deadly husband. Allah ya ji ɗan musulmi. Soon to be on your doorstep.